na sarara ko yana ƙara busa wani busa zan bace zan baku bulalan zan bace in dai har kuka gani to ku rufe ni da duka ngo zama fa muke dukan shana yi ballanta na kai ai me faru ne kuka daga kuwa ɗaya ta bulali to su da wai yanzu ashe me aikin ne hakan ne yace in dai muka ganshi a nan kafin ya gama kai ta a daka shi kina nufin zai bace ne zai bace ba a radun Allah wannan na gaba ba kai alƙur'ani ina ga fa yau masta fa ba mai kyan fa sayar mun ba fa wannan ba ta yi wannan makabelin ina